daɗi? Sadiqa kutumar ubanki Sadiqa. Kinga, baiwa Allah. Kai, amma fa gadin din nan akwai ƴan mata, amma wannan yariyar kinga ki saurare ni kiji. Ni din nan da kike gani na, in dai kika tsaya wallahi kika sauraron zaki ci arziki ki ba arziki a mazauninsa. Okay. Ma gaya miki. Ni din nan irin ƴan matan da ne wa asara. Na sai wa gidaje suka zauna a ciki. Wal ke ni din da yake gani kuma ina gaya miki saboda ba na so in faɗi wani abu, amma wallahi saboda tsabar yin abubuwa da yawa har ciwon sanyi he da na ɗauka, amma kuma cikin yardar Allah na sha magani. Ina da likitoci sosai, kin gane? Kina ji na? Dan saurare ni mana, ki sauraron mana, ki sauraron na ce. Ke maji daɗi? Sadiqa kutumar ubanki Sadiqa. Me ka ki nan? Kaga ya kutumar uba shegiya? Kamar ya? Me kai? Dan ubanki in banda nazo zan sai gurin nan kenan ashe me ka ki cikin nan gurin? Wada ki nake dama ga take wada ki nake ga take tun kwanakin baya ake gaya min suke gaya min su dan taba shi